بجاه من اصطفى ربنا اغفر لذنوبنا بجاه من اصطفى ربنا اغفر لذنوبنا بجاه من اصطفى ربنا اغفر لذنوبنا na tuba ilahuna kai ta bani makagin ko'ina yau ma tuba nake kai ta gafarta min rabbana zunubai sun min yawa agajinka na nema hasbina in dai ba kai ba to ban ga mai afuwar da ya kai ka ba bijahi man istafa rabbana ighfir li dhunubana sarki ya tabbata gunka wanda ba kai nabiyinka ba a cikin aikinka ko zuba baka kagi kamar ka ba Allah dan zuciyar sayyada ka daga ni na je gaba kada dan haske cikin ayyukan da nake wa Mustafa ikhlasi ya zamo hasken tafiya ta rabbana ya shige gaba ni nabi shi a baya ka yarda ilahuna ya daɗa min juriya hasken tafiya ta rabbana in riske abin da ko nazari bai gane irinsa ba bijahi man istafa rabbana ighfir li dhunubana kada tsira aminci gun masani magurar isa gwarzan da ya je Hunayn ya je shi Badar ya kurkusa kawunan makiya makalar Allah su ya tafarfasa wasu sun gane suna ladabi a gare shi su durkusa ka sako halin nubuwa har azabu ka jaddada da wani yayi malamai masana masa duku ka har hada maulana shehana Ahmad Tijjani na fada gausi mai zamani in yasi ya zo shi ya jaddada bijahi man istafa rabbana ighfir li dhunubana maulana shehana Usman ba zan iya banka ba kai ne karke ni tarbiya ka bani farin uba Allah ya dade ka haske ya ta dada maka shugaba hasken ya saka ka kara kusanta da daha mujiddafa maulana shehu Abubakari na zo gai da kai kwambe kuwa na faɗa na ƙara banda kamar ya kai Allah ya baka girma ga daraja ya saka a kai yau mai raino a duk kwambe kuwa babu kamar ya kai bijahi man istafa rabbana ighfir li dhunubana Abdul Baki ina gai da kai ba za na ka ba ka har haɗa kawunan mafiya sannan ka shige gaba har fadar shugaba za ka kai mu ba za mu sake ka ba ka zamto jarumi jagoran gaske mu je gaba manufar wannan kasidar da nake so zanayi Allah ka san abin da nake ji kwai wani kai a cikin kalbi da ruhi ilahu rabani da tsautsayi in riske abin da ruhi yake so in shiga dausayi bijahi man istafa rabbana ighfir li dhunubana subhanaka rabbana ga mafi kaskantar jahili mai laifi ne ya zo maka mai afuwa ya al'ali kuma na yi tawassali da rasulallahi mubajjali na san Allah kana yafiya ga masoyan abdali Allahu ya ƙara ban tallafi a cikin ruhin jiki inda na biye wa raina a kowane aiki kaliki ba dan na kai ba Allah bija ya bi baka sadiki wa faɗi mazara yar arziki kuma tushen arziki bijahi man istafa rabbana ighfir li dhunubana alƙali kullu shay'in makagin kowa rabbu ne sai ka yarje ake ma biyayya wannan haka ne kuma ba mai ma biyayya in baka so bayyana sani to ka yarda na ma biyayya na kyala waninka na jingine Allah dan sayyidul kauni wal malakutu mujtafa haske kirji na da hasken buwaya in yi ta yin gaba in
haura tudun da ke mun katanga ba na ganin gaba, in riske farin ciki in ga fuskar ɗaha abin yaba. Bijahi Mustapha Rabbana igfir li zunubana. Kai ne likitan da ke saita ruhi Nasiru Murshidi, Mansura ake kiran ɗaha ko a kira ka da Ahmadi. Muhammadu warrakar cutukan ruhi ɗaya wahidi, kai mun sainin cikin ayyuka na zamo mujtahidi. Nurul malakutu nurul ilahiyya mutawakkili, nurul ajsadi nurul salamu wakilin asali. Ba wanda ya san ta yaya ka fara ka wuce hankali, ba a auna ka sai dai aji ka abi ka mukammali. Bijahi Mustapha Rabbana igfir li zunubana. Allahu yana tawassal da sunaye na mubajjali, ni bawa ne da ke laifuka kuma bani da hankali. Kai mun baiwa cire min hijabi in ga muzammili, in samu abin da ruhi yake so dindin azali. Allahu ka amsa roƙon da na yi ma don mazakuriya, na faɗin abinta babu salamu na biyan gaskiya. Tsokar Mamudu nurin ilahiyya ba ƙurashiya, ya amsa min na zo in ziyarci gidanki imamiya. Bijahi Mustapha Rabbana igfir li zunubana. Ka cikan kirji da haske na imani ya Rabbana, ka cika min zuciya da baitocin ɗaha nabiyina. Ka ban namijin tunani mai tsarki ya Rabbana, in tabbata arifi ya Rabbu gare ka na risina. Subhanaka Rabbana sarki ya tabbata gunka ne, dama ai naka ne duk abin da ya tsarkaka naka ne. Shi yasa na taho da kokon bara na zo a gare ka ne, na san ba a rashi algani ta zo mana bayyane. Bijahi Mustapha Rabbana igfir li zunubana. Kada zo tsira aminci ga wanda ba kai madadinsa ba, linka ka kara ba kai geji a saninsa ba. Ka tsaraita kowa kai ta suturta mujidda ba, kokon bara ya ilahu ka yarda ka rattaba. Bijahi Mustapha Rabbana igfir li zunubana. Bijahi Mustapha Rabbana igfir li zunubana.